dukkanin larurar da ta damu al'umma aka yassa yadda za a yi. Idan aka zo cibiyar Shifa'Un Islamic Center za a samu waraka bi izinillahi, domin ita ce ake walakani da rabu gardama. Aminci ya ci gaba da tabbatuwa a gare ku. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar Shifa'Un Islamic Medicine Center. Waɗanda suke Najeriya da Nijar za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin. Waɗanda suke Kamaru, Libya za su iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye ta waɗannan lambobin. Haka zalika cibiyar Shifa'Un Medicine Islamic Center tana tura magani a duk inda kuke a duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Wannan nasara ce daga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa muke ba da magani na cutar HIV har ma ake samun waraka gabaki ɗaya a cikin sati 2. Mutane da dama sun zo cibiyar Shifa'Un Islamic Medicine Center sun karɓi maganin cutar HIV kuma dukkaninsu sun warke a tsakanin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis. Hepatitis akwai type A, type B ko kuma type C. A cikinsu type B ya fi illatarwa sosai. A cikinsu kuma akwai chronic akwai kuma crisis. Wato chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba har ma yake kashe masa jiki, yake fitsarinsa yellow da kuma zawo gabaki daya. Ina masu fama da istimna'i, ma'ana masu biya wa kansu bukata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Idan ka kalli mai aikata istimna'i, kai ka ce sihiri aka yi masa ko son. A hankali zai rika nasassa ya rika haifan masa da yawan mantuwa. Istimna'i tana jawo matsala ta kankancewar gaba, tattarewar fata. Kai idan ka kalli mai istimna'i in har bai daina ba ya kusa rasa idanuwansa. Kuma dukkaninsu akwai magungunan da muke bada kuma a warke gabaki daya daga wannan cutar insha Allah. Ina masu fama da kankancewar gaba ko saurin inzali ko kuma rashin haihuwa. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Muna da magunguna barkatai. Ku dai ku tuntuɓe mu dangane da magance dukkanin irin cutar da take damu. Za ku samu Shifa'Un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta sabuwar gandu, kafin kwanan gidan kaji cikin uwar sauran plaza a shagon mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shagon mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Beni El Hussein Multipurpose Hall a shagon mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rano Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso za ku same mu a Line Canal Trois STV, Line Rainfall de la Mort. Cibiyar Shifa'Un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen Libya cikin Misrata. Za mu zo Libya bayan sallah da sati ɗaya insha Allah har zuwa garin Misrata. A nan ne za mu buɗe ofis ɗinmu insha Allah. Waɗanda suke kasashen waje za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye. Wannan shine account ɗinmu na kamfani. Kuma muna tura magunguna ko a ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.